tsayuwar mutuncin manzon Allah sallallahu sallama na fassara tafsir na ma'ana kawai shine tsayuwar addini kokarin taba wannan mutuncin shine rushewar addini idan mutuncin manzon Allah sallallahu sallama yana nan addini yana nan idan za a taba wannan mutuncin addini ya rushe daga foundation to idan har kungiya kowace irin kungiya ce haddatawa in ina da ita za ta sa mu rufe ido mu yadda za a iya masas da hurman sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam to ya nuna mun yi matukan nisa da fitrar musulunci ba na ce mun yi nisa da musulunci mun fita musulunci ba mun yi nisa da fitra ta musulunci mun maida kungiyoyi a matsayin addini to dole kungiyoyin nan sai mun maida su matsayin su wato muhawalat ne na tanziluddin ba su ne addini addinin nan shine musulunci inna dina indallahi qat'i ne wannan قطعين الدين النشيني مسلمي مثال إننا شيني النبي محمد كوا مثل كوا كوكريك يطبق وانا مثال النمان زن الله صلى الله عليه وسلم غرغدن اجتهاد كما يندنتي هر سيدنا أبو بكر سيدنا عمر shi yasa ijtihadi suke yi za su iya kuskure za su iya daidai kuma babu wata mazhaba wadda za ta ce ni astasiru bil haqqi kullihi ina da gaskiya cikin komai sabani na yana da ƙarya cikin komai da kaji mutun ya faɗi wannan ka san ya sha giyan ta'assubanci yana cikin mayan wannan giyan ina fatan mun fahimta to ƴan uwa wannan fitrar dole sai mun dawo nan wajen kafin mu iya hangen abubuwa da ahjam din su mu iya watan gane abubuwa da matsayin su na gaskiya amma matukan ba mu dawo nan wajen ba za mu ta bugu a iska shi yasa lokacin da waqi'ar ta faru sai mutane suka so su koma jayayya akan neman taimakon sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko rashin neman taimakon sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wannan kuma mas'ala ce khilafiya ko da yake khilaf din a cikin shakli ne ba khilaf ne na haƙiƙa ba a haƙiƙanin sa saboda kowa ya san me taimako na gaskiya Allah ne watan ba me yin abu sai Allah ba me hana faruwan abu sai Allah kowa ya san wannan babu me sabani cikin wannan illa shin za a iya isti'ana da wani bawa cikin abin da Allah ya halatta isti'ana da shi ko ba za a iya ba shin menene waɗannan abubuwan da za a iya isti'ana da wani bawa a ciki to nan ne ake samun sabani ina fatan mun fahimta nan ne ake samun sabani sai wani ya ga saboda kila tugyanul madda alaihi sai ga cewa babu abinda za a yi isti'ana da bawa a ciki sai abu maddi wani kuma sai ya ga a'a za a yi isti'ana har gaba da abu maddi ina fatan mun fahimta saboda kuma fahimtan ma'anan isti'ana ata ina amfani da kalmar isti'ana in ka so ka ce istighatha in ka so ka ce tawassul in ka so ka ce to mas'ala ce dai ta sabani wannan so al'umma tana cikin sa'a a cikin wannan kuma kowa ya rike matsayin sa da ikhlas da iyakan ijtihadin sa yana da lada matukan iyakan ijtihadin sa ne kuma ya hada sharuddan ijtihadin yana da ladan ijtihadin sa dan haka ba dalili kuma wannan mas'alan tun shekara aru aru ake sabani a cikin ta ba a daina ba har yau saboda haka kar kai tunanin hujjojin da zaka yi ta kawa za su dauke sabani a cikin wannan matsalan
kar kai tunanin buga hujja da sauransu domin kamar yadda nace sabani ne shakli a hakika sabani ne shakli a hakika ba sabani ne wato hakiki ba amma abin da babu sabani tsakanin duk masu fitra salima shine mutuncin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam to ba abin da ake bari a taba shi ba ba waje ne da ake kusantan wargi zuwa ga wajen ba in dai har firanka da junanka kai da dan uwanka ku yi fira ku daga murya a inda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah zai ce wannan abin yana bata aikin irin Abubakar da Umar ba ma irin su ba da su ake wajaha ma magana a kauli mafi rinjaye to balle muhataban sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam balle fuskantar da magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan dai har wani da wani za su fira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zaune su daga murya Allah ya ce anta habata a'malukum wa antum la tashurun wa antum la tashurun wa antum la tashurun to balle kuma magana da shi sallallahu alaihi wa sallam magana a cikin janabin sa usura kayan uwa wallahi wannan yana buƙatar mu koma zuwa hankalin mu gaba daya mu cire maganan kungiya mu cire maganan mazhaba mu cire maganan ni kungiyata na kina neman in nuna dan ina yawan fada wa ƴan uwa wato in kana son ka kare gaskiya ka kare gaskiya ba wai da niyan kana son ka tsiraita kungiyar da ba taka ba ko kana son kai suturta kungiyar ka ba idan kai wannan to akwai hazzun nafsi cikin kokarin da kake kuma ba za ka ga gaskiyan gaba daya ba dan kana kallon shi ta glashin kungiyan ka ina fatan mun fahimta ka kare gaskiya akan cewa Allah ne ya umurni da kare gaskiya don yana gaskiya sawa'un zai hidimtawa fahimtarka zai hidimtawa kungiyanka zai hidimtawa iyayenka da kakanninka ko ba zai hidimtawa duka waɗannan ba wannan kuma wani abu ne daban don Allah mu koma cikin fitran mu mu koma cikin fitran mu kar mu bari wasa da siyasa na kungiyanci shirme shirme wanda yake inhirafi ne daga fitra shi yasa na fara da maganan addinu wa tadayyun